Amma wai 14 Pro Max ne da Abuja. Asada. Wallahi dan mata suna Asada. wallahi waccan ta bada 50, waccan 180, akwai wanda ba 18,000 ka siya. Mun gani. Kamar yadda muka hada muka siya ma waya ba? Ani ba a siya mu. Ka san yadda muka hada ma siya ku? A'a. Anas Magu. Customize Anas Magu. Nawa ya saka? Anas Magu. Customize ce. Na ban masa wannan ya hada. Sakin wawa ce. Baka biya ba 200,000 cikon ba. Sakin wawa ce. Sakin wawa ce wayar. Ma sakin da kiki ce ne kudin kai. Sakin wawa. Sakin wawa ce. Duk ma sakin da kiki ne. Sakin wawa ce. Amma kai ne nan tsofaffi ne ko shi yasa ka iya magana. Da ya ba ya sakin wawan nan ba yanzu na. A to kuma ni yanzu wayata to ko yanzu dai wannan yanzu wannan wayar every single penny da aka siyi wannan wayar gumina ne. Ni ai sai da na gumin nan ne nan da nan. Na gumi. Sannan na siya. Ni ma sai da ne gumi.